adaidaita, zuye adaidaita, na sasanta ne ko mu fito dukan mafafata. Adaidaita, zuye adaidaita, na sasanta ne ko mu fito dukan mafafata. Zalincin yin karota yan adaidaita sahu ku gane ba ma yi. Zalincin yin karota yan adaidaita sahu ku gane ba ma yi. Zalincin yin karota yan adaidaita sahu ku gane ba ma yi. Zalincin yin karota yan adaidaita sahu ku gane ba ma yi. Suka kama ni da Aminin layi da Yusufa yan can layi na, suka sa ni na soke fasinjan, suka ware da yan caji na, suka jefa ni can ta masallacin idi, suka sinke aiki na, suka rubuta laifin da na yi fakin ne kuma san ba haki na, suka kulle babur ɗina kwana biyu sam ba aiki na, wurin da ba a fakin a aje no fakin to mene laifi na, su ba za su aje ba sai ka yi fakin su lallabo da tracking, sai ka gan shi da sanda baki buɗe na ce rufe bakin, burin shi ya kai ka gidansa a bashi 200 katon jakin, kuma sai mun biya haraji green din nan ba gami da tracking, ga direban lasi dokokin da yawa har suna cika baki, karshe da ta kai fata kawo ma har mu aka ce wa kuregu, an kira mu da sunan dabba an jefe mu da hannun hagu, sai kiɗa mu suke yi tamkar sun dafe gangar nan ta kalangu, za a rage yawan mu koma lungu matasa mu haɗe gungu, gayu kuma babu sana'a wallahi sai mun haura katangu, me sadauki anan zan fece amma fa sai na taho balagagu, sun kama babura kamar guda 100 in kai su can wajen gari, in zo in bisi in waɗa feturi ka sa wuta sannan ta zo ta ci gari, ku zo mu tattaru mu je mu bi gari wallahi da layi ka shiga haɗari. Sadi so abun majiyaci ku sani na mai magani ne, magana da zan faɗa ciki ba hauka hankali ne, in bera da sata da dawa mana da wari, matasan mu ba ma so mu bi doka sai mi ta kuri, in an kafa doka ka hau ka zauna ba matsala, amma ka hau doka ka karya shine babban matsala, wanda na ɓata lokaci so dubu a banza da na je na tsallaka wani ya bige ni a banza. Karota na dawo kanku kuma da laifukanku, ga tambayar da nake so in muku a kawunanku, me yasa dokar ku bata aiki sai kan talaka? Kun zana layi kun ce kada kowa ya tsallaka, masu kuɗi da masu mulki sai su zo su tsallaka. Wait, bai dace ba, karota bai dace ba, naɗa kansu tiyarin mutum yana tuki ba doka ce ba, ba wata matsala ba ce, ni kawai a gyara, ba buri na aicece ku ce ba, so nake a gyara. Yes guy yo aha baba, daidaitan nan da ita nake ciyar da momina, da ita nake sa rai in auri ruki ko amina, da ita zan yi gida a Kano ko a garin Mina, amma yellow and black da malolo suna damuna, to wallahi na gaji, wai sun ce yaron baya ji, in tura ta kai bango dole ne in nema agaji, ya Kano za ta zama kamar babu mai faɗa ji, su saka mana haraji, ga taya ta yi faci, shin wai da wanne zana ji, tukunnan kuɗi suke nema a fasinjan 20, ko so kuke yi nice guy ya koma yin yawo a titi, ga waya ta babu kati, wai gwamnatin mai kikai mana, ba kya san tallafa mana, aikin ki ta kora mana, abinda muke neman kuɗi shi za a kona mana, tsiyan nasara sai za shi gida to me zaye mana, mu ko muna sallah mun san Allah shi zai tsaya mana, kar ku manta zancen sa hakure ku ya ce mana, to zan bar garin ku in koma garin umma ai mana, to mun na san za a yi mana, kuka za a share mana, kai me san takura mana, to Allah zai saka mana, na ce zai saka mana. Kira da wai Mr. Zen on the rock. Rana zafi inuwa kuna dole in kare kai, ciki ga yunwa babu kuɗi dole in kaɗa kai, aljihu duka ya kone kwafan kisan ban da coins, ni na yi nazari na yi duba na gani samsam ban da choice, shawara na yanke dole ne in je nemi na kai, in je in kwara boko da in samu sharrakai, abokanai da yan uwa mun haɗa kai da kai, dan nazarin ya zamu dinga daina wara kai, a daidaita ta zamo sila muka kama sana'a, cikin ta ne muke za samun kana, iyayi malamai mu dinga yi wada, dokar kasa da shugaba sun samun sa'a, ai kun ga wannan babbar nasara ce,
a inda zanari tike muku zance ai kun san jari hujja ce a takaice cikin takwai wahala har sirace batu na gaskiya shine zamu yi sanya ji ta shi za ya tsaya ya ji kyala mun kiri baya so ya ji shugabanni da duk manyan gari kuka ce mu duk ƴaƴan ku ne har ma kukan yanayin kira gare ku da yara manyan gobe. Waye sai family burin ma gyara